Idan wannan ne zuwanka na farko, sai ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri. isan mu ga 'yan rufa'i da ire-ire ne Allah ka isan mu ga 'yan rufa'i da ire-ire ne Allah ka isan mu ga 'yan rufa'i da ire-ire ne Allah ka tarwatsa mulkin 'yan rufa'i Allah ka tarwatsa mulkin 'yan rufa'i Allah kakka bari 'yan rufa'i ya ƙare mulkin ga lahiya 'yan mai da niyyar tuba Allah da sunan coronavirus ka san 'yan rufa'i munafiki na Allah Allah ka san 'yan rufa'i munafiki na Allah ka san 'yan rufa'i munafiki na Allah 'yan mai da niyyar tuba Allah ka ɗebe mai 'yan rufa'i albarka Allah ka tarwatsa 'yan rufa'i Allah ka tarwatsa 'yan rufa'i Allah ka sa ka ai sallar idi ma lahiya da 'yan rufa'i Allah ka sa ya hadarin jirgin sama suna sa ido kuma za mu ci gaba da sa ido a zanki so duk ma mai wani shirin zuwa daga Kano ya sani yana nan ina kiran shi kuma ba zan bar wurin ba sai dare yayi domin dole ne mu hana mutane waɗanda su sun yi wasa da wannan ciwo ya bi gari ya yi kanta mu su kawo mana shi dole ne mu kare al'umma mu abinda muke yi kenan mutane da yawa za su ji daɗi mutane da yawa suna zagin akwai masu amfani da addini akwai masu amfani da siyasa wannan duk. Idan wannan ne zuwanka na farko, sai ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri.